a kofa ina ga ya miki kwanaki muna cikin hira fa da shi ba ke ni ma fa kai na ga ya taka fa da gudu ni ma fa kai taka da gudu wallahi kana ji ko fa abinda zai sa abin na damu ai kamar su nura ko gacin lukuwa a can shi ma barin da kama ruwa nan ni ma shi nake to ina go kin ga kuma sun zura da gudu me yasa ban san me faru ba gatari da minan bana fa alhamdulillah masha Allah kai ni fara ta baka dan da minan mai albarkan wannan karan ba ho kai yawa alhamdulillah gatari na'am zo mana na zo eh aka yi ne saboda munafukai eh kai ma ka ce wannan matan mutumin ka matan mutumin ka dai inda tafiya jinka ina jinka naga ta yi kiba ta yi nama ta yi bulbul ta yi kyau amma har yanzu kai me kake jira ne in ba za ka abin nan ba ni sai ni ma nan kaina na in ba ka sani ba inda naga daren nan yayi na biyo ta nan gurin so dake da shiga gidan idan na shiga gidan nan na gani na fito tubo wanda zai san abin da nayi pam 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 to ai kai abin da abinka a bari ya huce shi je karabin wani ai to ai yanzu da mata aure ita tafi sirri ko ka da ka ba za ko da ka shiga an samu abin nan wannan ka bane to na waye igi akan ta dai mai shi kai mata aure ta Allah tafi sirri ai Allah ai mata aure ita ta fi sirri tunanin ma hakan za a yi ma zo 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 wa alhamdulillah a'a lantana kwana na yana biyu lafiya kalau wallahi lafiya kalau daga ina kuke haka ne ne mun je wannan daga nan muke au yi kun Allah mun je gidan kawayen mu gada daga gada muke au to ai ni ma daga gona nake na dinje giwaye ko ba haka ba ikon Allah wallahi da mako ina son mu hadu da ku ko ba haka ba saboda bandin mu hadu da ku tun a tsinkar gidan mai nasibi eh wallahi Allah nake ga miki ina tallan yake to amma abokin da ya dan samu dan uzuri ko ba haka ba amma dai abin da za a yi insha Allah in dai muka hadu da shi ai za mu zo gidan eh yake Allah ya kawo wallahi za mu zo gidan wallahi za mu zo kan ku da mu madalla eh ni ma zan dan karasa wannan na gode dawo dawo abokina dawo dawo wai me yasa ka gudu ne kai launa dai kasan matsala kasan eh ita lantana na ce wa nayi tafiya na je binni to ina shakona sai na ganta naga ba zan bari a zan makarici a idan ta ba ni ma karyan ne mata to sai mata ne na tafi binni gurin kawun mu to ban san za mu hadu ba ina shakarin nan muka hadu kaga ita gaskiya da yadda ka gina tan ka zo ka saka karya a cikin rushewa take yanzu ka san me mafita ta tare da mu eh ka faɗa ko mu bar garin nan ko duk inda mu gansa mu ringa buya shikenan mun shiga wasan buya da su shikenan ni na ma rubuta ritaya haka kudin da na gan hayin shiga lungu har sai lokacin yi ni fa na daina bin titi san kai ne kaga yanda ake duwa dawa ne sai ka shiga cikin dawa da abun nan ma na mata za mu ringa rubu fuska ta canza kaya da kafi ko canza kaya ani fa duk inda na san zan gansa ba ni ba hanyar nan ka san me zai mangare ba ta sawo kai tai mu tafi mu je mi san a to mu je mu gaida Allah Assalamu alaikum Assalamu alaikum Wa alaikum assalam Wa Assalamu alaikum Wa alaikum assalam Na kwana Ina kwana ki An ta kila biya Alhamdulillah Ya mutanen gida Alhamdulillah Ku to mana kuma kin tsaya sai ka ce ba ki da gaskiya kuma Ina kwana Ya ki lafiya Ya gida Alhamdulillah wallahi Ya kokari Lafiya ba To tunda na gane mai gidan dai baya nan Gaskiya ya ci a ce a wannan yanayin da ake na ci a ce a sawo miki sire guda uku kwala a kawo ki na fiwon shikare wallahi ke mana ko ba haka bane eh to na ga wannan alhamin bakin naki da ke bakin gidan bakin nan naki ya saba cin da sai kai nan ba sai wanda da yake ta yahuwa ko ba haka bane eh
Eh, to shikenan ba matsala, kin ji? Bara mu koma, dan ka zuba zan aiko miki da zan je gurin OBO din da ya kawo miki wannan sidan naki, kin ji? To shikenan. Ba matsala, kin ji? Yauwa, madalla, madalla, madalla. Duk ba ni da tunanin da yake. Amma da fatan kina so. Da fatan kina so. Da fatan kin ga shi da Allah ba. Duk ya ta. Duk ya miki bayani ba kina musu. Dan tara. Dan yi min dariyan nan da kuka sha. Yawwa, lantan. Yawwa, lantan. Like you, like later Rajgul. Ka wanda ya ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba. Na fuskance ku samarin birnin nan. Kuna zuwa da rainin wayo. Kuna zuwa kuna ɓata mana 'yan matan ƙauye. To ka sanin cewa daga yaushe yau ka ƙara ganin ka ƙofar gidan nan. Ka dan ba ka bayani na kashe. Gali me ke faruwa? Gali me ke faruwa dan Allah? Yawa malliman a cigaba da adda. Eh, Allah ya samu dace. Zan neme ka duk abin da ake ciki. Dauran kai dai. Eh, Allah ya amsa. In Allah da za a cigaba da adda yadda ya kamata. Allah ya tsare tsare mu kuma. Insha Allah. To mun samu zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Ran kai dai. Yawa, idan gari. Ina ma lafiya. Ya, idan gari ya aka kwana bi tabariya kowa ya dai kai a kwana zai. Ita kici ita cin kiriya. Ran kai dai. Ina jin ka. Da ido na naga Isyaku ya shiga gidan nan. Da ido na. Ki Isyaku warai a gari na ina da tabbas rajin fada Allah ya kara ma nasara da nake so da kai a nemi mutane a ji a tawo mun da Isyaku an gama din da yake ya shiga a gari na a fito mun da an gama eh an gama an godiya nake idan gari an gama eh Allah ya kara lafiya hukunci yanzu za a dace mana ne gari ka je ka na bi sarkin karfi da yi da matasan su a ji a takkaro su a kawo su an gama to ne makama aje a aiwatar da abin da ake bukata yanzu yanzu sauri a tashi Hey, come on, Kelly.